Labari da ɗumi-ɗuminsa, sai dai a yau ba za ku ga fuskata ba, kamar yadda kuke gani a nan, hoton fai ne na kafe. Sannan kuma zan amsa muku tambayoyi guda uku. Tambaya ta uku ita ce, menene farashin fai a kasuwa sannan wane farashi ne zai fito da shi? Tambaya ta biyu, menene alaƙar fai da Bitcoin wato ko BTC? Sai tambaya ta farko, shin har yanzu akwai damar da mutum zai iya fara mining fai? So, zan fara da wannan tambayan ta ɗaya. Haka ne, har yanzu kuna da damar da za ku fara mining fai. Sannan kuma cikin yarda Allah ka samu abin da ake samu a lokacin da fai za ta fashe. Tambaya ta biyu, alaƙar fai da Bitcoin wato ko BTC. A shekarar 2022 an yi abin da ake kira da Bitcoin Pizza Day. Bitcoin Pizza Day. So, wannan Bitcoin Pizza Day hasashen nan ya tabbata akan Bitcoin wanda ya sanya ya matuƙar daraja a kasuwa a halin da ake yanzu. To, irin wannan abin ne ya faru da fai. Wannan dalilin ya sa muke kyautata tsammani akan fai. Insha Allah za a ga alkhairi. Sai tambaya ta farko, farashin fai a kasuwa. Kamar yadda kuke gani da yawa suna cewa za su sai fai a dala 40, dala 50, dala 60. Saboda suna wannan hasashen ne. Wasunsu sun shirya su yi riskin kuɗinsu, sannan wasunsu kuma sun biyo hanya ne domin su damfari mutane. Amma maganar cewa fai zai fito da farashin dala 300 ba mu tabbatar ba, amma muna sanya rai. Kuma ana sa ran ma ya iya fin haka. Saboda haka, ku yi holding fai ɗinku. Kada a ruɗe ku, ku rabu da dukiyoyinku.